are just too noisy. Ku taho yaro tsoho kalma zan jeho mai satar kaza shine shaho sunan abokina shine tsoho sai akumare sunan kanina ne shuka aka yi dan tayi toho na kasa kuturu karfa ka yadda a ce maka hotiho Allah ka raba mu da mai goho mai zub da mutunci gumbo wajen siyan shanu wayar salula ce ku faɗa tarho in za ku tafi ku ce mu taho gunca su bala a batan ba yara bale ku ce tsoho sai mudi gaddafi tsoho bali biliya anas ku taho KTK Yusuf banda kaho takun ma a tare mun yi salarawar takun ma ana ihu wasu murna wasu gwalo oho tunanin bahaushe ne a ho Salman Khan tim din sa ne jeho mulkin nan ana zubar da jini talakawa mun shiga rudani ga yunwa ta fa kafe tsanani kun rantse ba wani kaulani za ku kare haƙin su Zailani da Buhari nake kuma kayi shiru ka mai da mutane zararu ka manta mutanen da maturu zaben ka makaho har kutu masara ka sale zo faɗi turu canji 'ya'yan canji mun zaɓe su domin canji talakawa ba mu da ko yanci sannan kuma ba mu da yan canji sai zaman gida sai lalaci kai kisa ake ba sassauci sun bar ƙasa a cikin kunci kai mu ne da nan kai kauce ba ni da tan ɗin zance in ka so ko yaushe mu bi taho ka yi zance ai zo ni na kauce Darren, you are just too noisy. kanan dawo ana zubar da jini, dan farawa ana zubar da jini, katsinawa ana zubar da jini, ga taraba ana zubar da jini, har Lagos ana zubar da jini, ga Port Harcourt ana zubar da jini, har Niger ana zubar da jini, har ƙauye uwa uba birni ga sa wasu fitsari mai zarni wasu sun ɗau cutar hawan jini ga sata ƙauye har birni mun barka da Allah dan ka sani ga komanda zai ɗan yi bayani ka cuce shi zai yo fatini kila ba ne da wani samu aljanna in dai no haƙi kawai ya rage kowa ya yi mai to akwai kes wallahi za mu shiga kotun Allah da shi can lahirar sai na nuna mai shi to shi haƙin kowa rage na saura ta to mu kama shari'a ne ko koya a kama ba shi a babban azaba sai na ce to a hito da shi